ranar farko ta daban da ranar karko, jiki ya yi sanyi ga tafiya ba ta yi sauri ba. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ma'aikata an dawo kenan. Na dawo. Ina tunanin kayan nan ma sun isa. To, ina za ki je? Naga kina haɗa kaya yanzu fa kika dawo daga wajen aiki. Asibiti zan koma mana. Saboda ma'aikatan mu duk basa ne, shine aka ce yau na je ne aiki da. Saboda Allah kuma a rasa wanda zai kwana asibitin sai mata aure. Ai yarda da amana ne da cancanta yasa aka zaɓe ni. Da a mutu ka ai ƙwarar in je kai ma abin alfaharin ka ne. Kaga da a mutu a ce laifin mu ne kuma in je ne kwana ɗaya tak ka kai ma abin alfaharin ka ne. To yanzu akwai abin alfahari a nan. Tun ɗazu na dawo ina jiran ki akan abubuwa da yawa. Kawai sai ga yanzu kin zo kin sake kaya. Dama zuwa kika ki mun kwalele da gwalo. Ko me ya kai ki? Gaskiya jage kana da mita wallahi. Habadan Allah ya kake so in yi? Aikin zan fasa in dawo muna haɗa ƙugu ɗaya da kai ko ka fita ka bar ni a gida kamar mayya. Au, ni ne ma nake da mitar saboda na gaya miki gaskiya. Wata rana da kanki za ki zo ki nemi gaskiyar gaba ɗaya ki rasa. Ni ko wace irin asara ne? Wace na san gaskiya kuma in neme ta in rasa. To ke ce kika santa kuma kike aikata ta? Kaga ka tambaya idan baka yadda ba. Au, dama akwai wanda zan tambaya ya shaida ki bacin ni? Mai takalmi shi ke shiga tsandauri. Ma'aikaciya tsaya ya kamata ina da yin koma ki ƙaro kayan nan saboda canja ko? A zaton kawai ba aiki zan je ba da ki zan je kaga ka dina mun kallon wannan abun fa. Ba wani raɗin suna ko ɗaurin aure da kai amarya shi ne biki ba. Hatta kai gawa ma mutane sun mai da shi ne biki. Kawai dai ki nufi kaya ki fita da shi zai fi. Kaga akwai abin da yake a cikin ranka kuma bai dace kana cin zira ba. Ina so ki ɗibi kayan ne da yawa saboda ki yi doguwar tafiya. Ban sani ba ko za a ƙara cewa ki kwana. Kin ga kuwa babu wani abu da ya dame ki sai ki kwanciyar ki. Aiki ne ka san ina yi kuma ka san inda nake zuwa. Sai me kake so ka ji ko ka gani? Ma'aikaciya, yau wace rana na ganki yanzu lokacin tashi ne wakin da daga aiki. Allah ya sa lafiya. To lafiya kalau. Wallahi ka san da yake aikin daga ne sai kuma Allah ya kai mu gobe zan koma. Amma wallahi na yi mamakin yadda kika yi aikin nan. Bayan kina da miji, na san ba ku yi da shi zaki aikin nan ba. Na san ba ku yi haka da shi ba. Kin san ni shaida ne. To yanzu ya kake so nayi? Tuba kake so ne ko kuma bayar da shawara za ka yi a saki ne? Amma na san mai tanaji baya shan wahala wajen biki. Haka kuma shishiki baya guguza ginanniyar alaƙa ba? To ba komai, ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai ma'aikaciya. Ai ni kai zan ba mawa haƙuri tunda na bar abokinka a gida kuma sanda za mu yi aure ban ni da shi zan yi aikin dare ba. Kuma na san yanzu sai na jika ka zo gida. Mai kunkuni shi ke bidar ai sauri, mun san komai. Kowa ya ƙi gudun, abun gudun zai zo hannunsa. Je zuwa ma'aikaciya. Kyauta ya baka yi makari, ranar farko ta daban da ranar kin fi bada hankalinki
game da aikin likitan nan akan soyayya. Ba haka bane wallahi, kawai dai ni ma ina so na ba mu soyayya da muhimmanci, amma ya kamata ka fahimci wani abu dangane da wannan aikin. Kaga aiki ne na ceton rai, ya kamata ka yi tunani a kai kuma idan na ce zan ajiye aikin da ɗauki soyayyanka, mutane da dama za su samu matsala. Kaga dole na zaɓi ɗaya a ciki, amma ban ce ban zaɓi soyayyanka ba, kawai dai komai lokaci yake jira. Amma ni ma ki sani, ni ma fa idan kin so min sai ka ga zaki. Shi yasa ba na so na ajiye kowanne daga ciki, saboda na san zai ajiye ɗaya daga ciki zai iya kawo matsala, abin da ya sa ma kenan. Amma ni ma ina so na dinga ba mu kulawa sosai kamar yadda nake ba mu aiki na kowa. In sai da nake shiga damuwa ko in ban zanki. Kai hakuri, komai ya kusan zuwa ƙarshe insha Allah. Idan ina tare da ke wani sabon yanayi nake ji. Gaskiya ya kamata da ki duba. Ki samu kiwa da ranakun da zan dinga zuwa muna zama muna yi yadda ya kamata. Ni ma shi ban lokaci. Ni ma kamar majinyaci fa haka nake. Ko ba haka ba? Da ki ɗan yi min mishin nan mai. Ni je gaskiya ne, yanzu da ke so in sani. Duk abin da ka san zai faranta mu rai. Ka ba da mu je wajen. Yayana, yau kuma nan ake zaune. Amma alaikar salam. Ai muna nan muna nazarin kasauta rayuwa inda kowa zai ɗauka sansa. Sai a bada himma. Ya naji kofar kuma a kulle. Idan koma zaki, ina ganin ba sai kin shiga ba. Kin gani na gani. Kawai ki juya, Allah ya bada sa'a 'yar aiki. Yau kuma abin da na koma kenan, ina matsayin matarka? Aikinki kawai kike yi a gidan nan ba na matar auren ba. Kin ga kuwa dole a kira ki da haka. Ba komai, a buɗe min. Ko don haka dama aka fara ta rana a hanya ana yarda min da magana. Akan na je aikin dare, ashe kun gama shawara cewa za a kore ni. Ai a lokacin da zan aure ki ba shawara ne ba da kowa. Tun da hannun zauna da ke kika fahimci ba daidai ba, to idan za ki gane sai ki gane. Ka gani fa, a gane nake, kuma ni ba awon igiya ba ce, ka sani. Wayewa ta ne yasa kai selecti ina a matsayin uwan 'ya'yanka. Kuma gashi ko muzuru baki taɓa haihuwa fa, ballanta na 'ya'ya. Naji, na gode, yanzu dai ka buɗe mu. Ranar farko ta daban da ranar karko. Jiki ya yi sanyi ga tafiya ba ta yi sauri ba. Yayana, baby na kuma aure na. Yau me ya faru ne? Naga sai faman kirari kike yi kala-kala yau. Dama na je zan ɗora abinci ne na ga gas ya ƙare, sannan kuma babu mai. Ƙare wasu ba zai zama matsala ba. Tunda akwai itace, kin ga sai ki je ki tuna baya. To ai jabo na ci baya kenan ko cewa kai ba za ka siya ba, ni zan siya ko da kai ba za ka bukata ba. Mai biya baya bukata, idan baki gane ba, mai bayarwa shi ma ba shi da bukata. Ko dai baya bukata ya dace a bashi. Kin san kowane kuncin kaza ta san nata. Don haka in ta hau baya ɗauka saboda jikanta. To ki je ki yi amfani da abin da ya samu. Ranar farko ta daban da ranar karko. Jiki ya yi sanyi ga tafiya ba ta yi sauri ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. To, Ali daga ina kuma? Wallahi daga gida. Kuma nan na yo gurin ki na zo direct. To, wuri na kuma? Allah ya sa lafiya amma bari na dauke. A'a, kan zauna ka ba da Allah. Ai, ana tare. To ai kuma ka ji ka ce wuri na ka zo, ai ya kamata na samu kai.
a kake samu damuwa. To me ke tafa da kai? Ba wani abu bane ya kawo ni gurin ki. Illa saƙon da Jabir yake so ya ji. Yaushe za a je awon nan? To me za a jira Ali, kana ganin yacce duniya take yi da mutanen ka. Ban gane duk san bai shirya ba. Sai ka ce wasa? Ta ɗau wani yau, gobe ta ɗauka wani, to gara mai amfani da damar mu kamar lokaci ya wuce. Ok. To ai shikenan tun da kin ce haka ni bare in koma. Damun abin da ya kawo ni kenan. Shikenan ka miƙa min gaisuwa. Ƙarshen ta ma yau za mu iya. To ai ni kullum burina in gan ku kuna haɗuwa kuna juni saboda an ce sabo gamu. Ko ba kai ke ba? Lallai ka raina ni ko? Au da ni da ke wane ne babba? Sai da kin gani dan karami. Daman ai an ce ido wa ka raina ya ce wanda nake gani kullum. Haka ne kuma. Sarkin kyauta ya baka yi makari. Yaya na, ina za ka je haka ka ci kwalliya kamar wani ma'aikacin banki ko ƙaruwan ta tashi ne? Ƙaruwa ya zo. Zan interview ne ko za a dace. Ina so zan yi ne na haɗa da abin da nake yi da karatu ko zan iya. Bakin ciki na ɗaya ne, wai ni ban sani ba har sai lokacin da za a fara. Kamar ni ba matarka ba? Waye gaya miki ba matata ba ce ke? Aikace na gani tun da gashi har mijin ka zai abin da baka sani ba. Ai zaman kare a karofi ake yi kenan. Waye karen? Waye kuma karofin? Ba Hausa ba ce? Dan na faɗa sai zama abin tambaya? To, mun zama gwada, Allah ya ba mu sa'a. Riba 10-20 ga aikin nan, ga shi mai gida ya tafi. Allah ya sa wani gari zai je ya kama otel. In kana addu'a babu kalan ci gaban da ba za ka gani ba. Za ka yi ne ko ka kwasa? Kai, zan yi mana, me lissafin da suka ce? Idan zama za ka yi a makaranta to ka tura kuɗi. Idan je ka dawo za ka yi a tura a banki, wanne ka zaɓa? Ina ganin yayana kawai ka yi gode don zai fi maka, zan baka taimakon 50,000. Gaskiya ne, na gode sosai. A yadda kika ce haka za a yi. Kama haka matan nan za ka tafi? Ban taɓa tunanin haka take da kirki ba. Aha ba, ai ita ba daga nan ba, yanzu zan iya zuwa yau ko sai gobe. A'a, ka bari sai gobe. Allah! Allah! Kai mutum ne na. To ba matsala. Ya kika kashe? Ai sai ki ci gaba da wayar. Ba ke 'yar kasuwa ba, kika sani ko haja za a kawo miki ko a karɓa? Ai na gama da yanka. Ai na gama da yanka so. Ko ba zan sake bai da kaya ba sai na ga kuɗi. Saboda na ga so suke sauya ni ƙarfi da yaji. Nuna kuma aikin gama ai ya riga ya gama. Faɗuwa ce kawai baki ba. Dan ni kuma bana buƙatar na ga faɗuwar ki. Ban fa gane ba fa yayana. Ba za ki gane ba wallahi. Ai babu wahala sai dai jinkiri. Ina yanzu ɗan tsanan dogon zango mai amfani. Gaskiya a wannan tafiyar da kike yi, wallahi babu abin da za ki iya amfana a rayuwarki. Ai ba ko a yanzu na amfani wallahi, don na ji zancen na kamar da hassada a ciki. Ranar farko ta daban da ranar karko. Jiki ya yi sanyi ga tafiya ba ta yi sauri ba.